Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa musulmi, barkanmu da yau a cikin sabon bidiyon namu. Ina ma dukkan musulmin duniya barka da shan ruwa. To bidiyon namu ne yau insha Allah zan nuna maka yadda zaka ga duka passport din mutum a cikin wayarsa idan ka shiga Opera Chrome din shi. Amma ina gargadi, zan koya wannan bidiyon ne dan a ƙari da ilimi, ba dan kai amfani da shi domin ka cutar da wani ba. Duk wanda ya amfani da shi ta wata hanya cuci wani, to ni dai ba ruwa na yi amfani da shi ne domin in koya muku ilimi, ba dan wani ya cuci wani ba. Ina roƙon da idan wanga ne farkon zuwa ka channel din mu Ibraka, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shirye na. Kuma bidiyon ga like, domin wannan shine zai ba da dama idan like ya yawa a ci gaba da nuna ma 'yan uwa abokan arziki. To bari mu je kai tsaye akan darasin namu. Da farko zaka zo ka shiga kan Opera Chrome ɗinka kamar haka. Idan ka shiga Opera Chrome ɗinka kamar haka, ta buɗe maka fuska, sai ka taba kan digo-digon na guda uku wanda a kullum muke magana akan su waɗannan, sai ka dafa su kamar haka. Idan ka dafa su kamar haka, in wani dai ƙara ganin ku kan wanda ya amfani da wannan hanya dan Allah domin ya cutar da 'yan uwa musulmi. Na koya maka ne saboda kawai kai da kanka za ka iya ganin passport ɗinka ko da ka manta. Duk abin da ka samu passport, Facebook ɗinka, WhatsApp, Instagram, duk wani abin da ka samu Facebook ka sami passport, to ana insha Allah za ka gani. Sai ka zo sai ka taba akan settings, gashi ne da aka rubuta parameter ɗin nan, sai ka taba akai. Idan ka taba akai ga wuri nan, gashi nan kana ganin da aka rubuta more defense, sai ka taba akai more defense, sai ka taba akai. Idan ka taba akai gashi nan kana gani dukkanin ni da wani website na wadda me da sauransu duka gasu nan. To wasu duka nan kuna gani inda na rihe dan saboda ban son wasu su ga email dina ne da sauransu. To yanzu bari in nuna muku a misali. Bara ce kama a ce ina so in ga passport din Facebook ina, sai ka zo sai ka taba akan shi kamar haka. Gashi nan kuna gani na rufe email ina dan saboda ban san jama'a su gani. To abinda zaka yi na farko, sai ka zo sai ka taba akan nan wurin. Kana taɓa wannan alamun kamar ta ido, to shi nan wurin passport din nan, wannan gashi nan shine asalin passport din, to zai fito ma a bayyane. To a ta haka duk wani wuri wanda ka samu passport, a ta haka za ka gan shi insha Allah. 'Yan uwa kar ku manta da alamar subscribe domin samun sababbin shirye-shirye na akan lokaci.